Majiyar ta ƙara da cewa mutanen waɗanda suke ɗauke da manyan makamai sukan yi wa mutane jawabi cikin harsuna daban-daban. Bayanai sun nuna cewa idan mutanen suka yi wa'azi ko faɗakarwa, sukan fassara da Hausa, da Fulatanci, da Abzinanci, da Barbarci, har ma da Ingilishi. Suna da yawa sosai. Idan suka zo gari da mashin 10 ko 15, sai su ajiye mutanensu a nan su ƙara gaba zuwa wani garin, in ji majiyar. Lokacin da suka fara bayyana a matsayin 'yan ta'adda, nan ne suka fara karɓar haraji da zakka. Idan ba a bayar ba, sai su kwashe dabbobin mutane, su kashe jama'an gari, su ƙona gidaje. Abin da ya faru lokacin da sun ka zo nan cikin garin, saura na bakin daji sun faffake. Babur guda ɗaya ya shigo cikin gari. Lokacin da ya shigo cikin gari, kame ya zo, dama muna da nambobi na jami'an tsaro, sai muka sanar da su. Da muka sanar da su, sai Allah ya kaddari an kai daidai da shi cikin gari. Allah ya ba su nasara, suka kashe shi. To ganin jin tsoron haka, kuma gashi sun je sun biya ƙauyuka waɗanda a kusa da mu, sun ƙone musu garuruwa. To tunaninmu za su zo, saboda suna da yawa, kada su zo kuma su dawo su mai da martani. Shi yasa mutanenmu ga baki ɗaya kowa ya wace ya dawo a nan cikin gari. Duk wanda a ƙauyen nan ko garin ga an ka ce ka zamna, wallahi babu daɗi, ba mu iyawa, dole ta kawo mu nan. Muna buƙatar tsaro ga gwamnati, tsaron nan kuma a yi muna matsaya kam wanda yake muna ganin sojojin nan kamar yadda muke da su, in mun samu ƙarin su, to walillahi hamdu za mu iya koma ma wurin nan, mutanen mu za a iya koma, saboda ba mu da wata sana'a sai noma. Muna ganin in ba a yi mana tsaro ba, to ko noma ba mu iya yi. Lalle yanzu duk abin da muke gudanar su a ƙauye nan, zaman mu nan gaskiya ya tsaya, illa muna nan ɗaya ne ƙarƙashin yanzu kulawar gwamnati, wanda yake duk abin da muka yi can, sai dai yanzu nan zaman mu wani abin da gwamnati ta yi muna. Gaskiya duk wani activities da muke gudanar su a can yanzu ya tsaya, muna ɗaya zaune ne kan ƙarƙashin kulawar gwamnati.